ya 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 alakar gaskiya mai gini mai karkwa duniya kyakkyawan zato matsayi da zuciya sannan makauda yaniya mai amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba daya kulla alakar gaskiya ita alakar gaskiya kafin tarbe akwai wuya komai wahala ana tare ta makar daurin tsintsiya ita alakar gaskiya ita ke ware yan hayaniya sannan alakar gaskiya ita ke samaraya zuciya kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya alakar gaskiya makulla alakar gaskiya magina alaka makulla alakar gaskiya Barkanka da zuwa Fuska Hausa 24 TV. Wannan ne zuwan ka na farko ka dawo ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Alaka season ne wanda Ananu yake gabatar da shi wanda sun tafi hutu amma ana sa ran da lokaci kaɗan ba da jimawa za su dawo insha Allah.